الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقوى بصدق قومي الله لسانك بام دامرتي قبل كراتوم أولا مسلاتي ميتان البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمقوك ونكاتري دمكرام muna roƙon Allah ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi amin idan ku kumanta ba muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul anbiya a satin da ya wuce mun tsaya akan aya ta 50 yau za mu tashi insha Allah akan aya ta 51 yau muna tara da watan Rabi'u Tsani shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda shine daidai da 18 ga watan 12 shekara ta 2018 miladiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin karatu kamun mu tashi akwai wata ilmin kasuwa guda daya wanda jama'a suka nema ya kamata a dan yi bayani takaitacce falakasuwa inda ce dangane da wannan abubuwa da suka tun karo mu na salloli waɗanda suke na batsa wanda ma anzalallahu biha min sultan ita ce sallar 31 da ita da sallar 24 wadda za ta zo noel da 31 wannan salloli ba sallolin musulmi ba ne duk inda musulmi yake ya kamata ya nisanta da wannan abu kuma ya tsare ɗiyan shi daga wannan abu yin sallah ko miyarka ta canza a gidanka a wannan ranar nuna cewa ne ka yarda da addinin Kirista ko miyarka ta canza babu zancen rebellion a cikin musulunci babu zancen karantaya a cikin musulunci wallahi mu ji tsoron Allah yarda ce da ayyukan cewa addininka bai cika ba har sai ka kokoyi wasu addini tukwana za ka yi rayuwarka mu ku addininmu a cikin yake al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atammantu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islamu dina Allah ya cika mana addininmu ya kore mana ni'imar shi ya sanya mana musulunci shine addininmu a cikin yake komai da komai an kama mana babu mu babu kokoyo da wasu sai dai wasu su yi begen addinin musulunci ba mun ba mu yi begen nasu namu a cike yake kuma Allah ya ɗora mu kan wannan hanyar saboda haka mu ji tsoron Allah babu zancen 31 ka rantsi ka riƙe yaranka kan wanda ya kuskura ya yi sallar 31 kan wanda ya kuskura ya yi sallar noel inda kun san tarihinsu wallahi sai ka ciza yatsa kuma ɗiyan musulmi ne wai suke yin wannan ka binciki tarihin su ka gani waɗanda suka ce Isa ɗan Allah ne su ne sallar wannan ce wai Allah ya sauko da siffar kaza ya yi kaza shi ne noel ba shi ne za a zo ka binciki tarihin ka gani sai ka samu ɗiyan musulmi wai suna jin daɗi sallar noel la haula wala quwwata illa billah la haula wala quwwata illa billah saboda haka muna kira da babban murya da dukkan musulmi ya nisanci sallar noel da sallar 31 ba sallar shi bace mu sallolin mu idaini aka ce wa salatul idaini da sallar idi guda biyu shine idin ramadan da idin hajj wannan su ne salloli takamamme na musulmi wanda suke da hujja kuma bayan wannan kokoyo ne da kirista mu nisance su wannan shine kuma kan karatunmu mi Allah ya ce kan aya ta 51 cikin suratul anbiya a'udhu minash shaitanir rajim wa laqad atayna ibrahima rushduhu min qablu wa kunna bihi alimin Allah subhanahu wa ta'ala
bayan ya ida bamu labari takamamme inda aka ce wa hada dhikrun mubarakun anzalnahu da muka yi bayani akan zancan annabi Musa da annabi Harun to yanzu Allah zai bamu kissa annabi Ibrahim a cikin wannan sura da mun ce ita wannan sura ta kunshi kissoshi da dama na annabawa yana daga cikin hujjar da yasa aka sa mata suratul anbiya daga cikin annabawa daga cikin kissa wannan ta annabi Ibrahim kissa shi ta kamar me zaka samu a cikin suratul maryam da dama an yi ta ko ana samun kissa shi a cikin suratul shu'ara da suratul safati da suratul zuhruf duka akwai kissa annabi Ibrahim to yanzu Allah subhanahu wataala zai dosoro mana wani bangare daga cikin kissa annabi Ibrahim sai Allah ya ce wa laqad ataina ibrahima rushdahu min qabl hakika mun ba ibrahim shiriyar shi tun gabanin shi annabi ibrahim Allah ya bashi shiriya shiryayye ne sai Allah ya ce min qabl tun gabanin yaushi anan malamai sai suka yi tabbayani malaman tafsir wasu malamai suka ce a'a min qabl nubuwa kamun ma aiko shi annabi Allah ya shirye shi kun san ana samu wannan sunan da shiriya ta gaman kadar a samu yaro cikin yara suna banna cikin abokan shi amma shi bai taba yin banna ba kuma baya yin banna ba shi ba shaye-shaye bai shan taba bai shan giya bai zuwa gidan rawa ba shi ba duk wannan abubuwan na banna ba ya ciki kuma tare suke jirgin su daya promotional din shi ne zaka amma shi Allah ya tsare shi kamar da aka tambaye Abubakar aka ce me yasa baka taba shan giya ba yace shi ya taho yana tafiya ya ga wani ya sha giya sai dauko yayi kashi sai dauko kashi ya duka kaiwa bakin shi kuma yana ajewa sai yace wannan giya mugun abu ce ko a zamanin jahiliya Abubakar bai sha giya ba kaga shari'a ce wannan ta gaman kata to wasu jama'a cikin masu tafsir suka ce min qablun wannan an hadihi min qablun nubuwa kamun Allah subhanahu wataala ya aiko annabi Ibrahim tuni yarinta shi gaba ɗaya yayi ta daidai Allah ya shirye shi Allahu akbar bai taba shan giya ba Abubakar haka ne an gane da kyau ko wasu malamai kuma suka ce a'a min qablun Musa wa Harun Allah yake nihi a wannan qablun kamun annabi Musa da Harun kenan idan aka dauka kamun annabi Musa da Harun Allah ya shirye annabi Ibrahim to wannan aya tana nuna mu cewa annabi Ibrahim ya zo yahi a shekaru sai da yazo ya idan shi zamani kwana aka zo da annabi Musa daga baya kenan shine babba an gane ko wannan kenan sai Allah ya ce mini wa kunna bi alimin mun lalle mun san rayuwar shi gaba daya tun daga farkonta har karshen ta tun daga yarinta shi aiwuwar shi da girman shi da irin da'awar da yayi da irin cutar ne da aka yi da irin wahalhalun da ya samu a cikin rayuwa har mutuwar shi duka mun san wannan Allah yake da kai wannan sai mi gaba إِذَا قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ مُتُنَا يَتِي أُذْكُرْ قَيَامُسُ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ لَوْ كَتِنْدِ يَتِي مَا بَابَنْشِ وَقَوْمِهِ دَ مُتَنَيْشِ النبي إبراهيم نيكي مَا بَابَنْشِ دَ مُتَنَيْشِ وَأَزِ أشي متن يا إيه ما بابنش وأزي إن يجب بابن ناشا أتكيم حلقا ya iya ma uwar shi wa'azi in ya ga uwar shi a cikin hallaka ya iya ma ɗan uwan shi wa'azi idan ya gansu a cikin hallaka amma me yake so ga mai wa'azi kaulan layyina faɗa tafsassa la'allahu yatadhakkara aw yakhsha faɗa tafsassa da hikima ba haka ba gatsi kai ba kai kauri ne a ina ai ko ai ba zai yarda ba kaulan layyina faɗa tafsassa ba wannan abin da ake Allah ba ya san shi wannan abun wa baba a ji a tambayi malamai malam wani ma ya ce kaza wannan shirka ce da magana mai tafshi mai kyau yanda zaka ga lalle yaron yana da rushud yana da hankali ya shirye da ɗan uwan shi ya shirye da saboda korkon abin da zaka shirye Allah ta yi ma annabin shi wa andir ashirataka laqrabun ka galgade danginka makusanta ka galgade su ka hudda su daga zulmu shirki ila nurin tauhid na zalunci na shirka ka sanya su haske na tauhid Allahu akbar domin Allah da ya halicce mu da tauhid ne
yaya zakai annabi ayyana da tasako sai ya kira gaba din kullu shawa shafi ya tare guda aka guda bayan gari ya tattara su gaba daya yace musu yanzu in nace yaki ya fito daga nan gurin zai ci mu ku je ku shirya kun yarda dangin shiri zai gargada muku sanda gaba daya suka ce ma'alim na fi ka kare ku ko mu taba sanin ƙarya a tare da kai ba a jahiliya ma ba annabi bai ƙarya bai taba ƙarya ba ma'alim na fi ka kare ko mu taba sanin ƙarya a tare da kai ba kenan sun san duk abin da zai faɗi gaskiya ne ai haka ce hatta samuhu amin a suka da samu shi wa amintacce amin suke ce mishi to anan ya musu wa'azi ya musu wa'azi ya musu wa'azi ku sai kan gurin Allah ba na iya komi ya ga musu Allah ya aiko shi qulu la ilaha illallah tuflihu ku ce ba mu mancancin amma ibada da gaskiya sai Allah za ku samu rabo ya musu wa'azi ya kai iya kama suna ya kama sunan Abbas ya ce ammun nabi ammun ammun shi ne ya ce ka sai kanka gurin Allah ba na iya ma komi gurin Allah Allahu akbar ya ce ya Fatima bint Muhammad ya ce ya ke Fatima ya Muhammad shi ne gure ke faɗi mata ya ce salimi min mali ma shi ki tambaye ni daga dukiya ta abin da kike so ina iya baki la abni anki min Allah shay'a wanda iya miki komi gurin Allah idan baki ba ku duba annabi ya ga Fatima haka nan wanda iya miki komi gurin Allah shi yasa ko da yaushe ake cewa ai jingina ka babban rumbu ta hudda yunwa idan mutum yana ga baban shi malami ko iya ga matar shi malama ce ko kana ga kakan shi kaza ne kakan shi ko kuma ɗiyan shi ko kaza idan bai yi ba ba abin da za su iya mai tunda annabi ya ce ma Fatima ta sai kanta gurin Allah sai akwai ibadan nan sai an yi ceto din wannan da ake tsumai na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam illa liman irtada sai wanda Allah ya yarda aikin shi ake ce dai shi ba wanda kawai haka ba ka guri kasur kuma ka guri iya tsumin ceto ba haka ne ba sai wanda Allah ya yarda aikin shi za a sa aice ta an gane da kyau ko na'am saboda haka ya ɗan uwan musulmi wallahi mutuwa za ka yi mutuwa zan yi mutuwa za ki yi kowanne mu mai mutuwa ne kowa ya kaddara lokaci ɗaya kai ne ka mutu an binne ka an zo an mawarinka an sa malin kabari an kai ka an binne ka minti ɗaya ka kaddara kai ne me za ka ce ma Allah shin a yanzu ka shirya ka ta yi a shirye kake yanzu yanzu ka ta yi to menene kai mi na ruwa ya jama'a menene kai mi na ruwa ka dinga abubuwan da ma anzalallahu biha min sultan ka dinga kokoyen addinin kirista da sauransu wanda annabi ya gaya mu Allah ya aiko jibril ya gaya mishi addinin nan zai rubu gida 73 ya jama'a annabi ya ce dai za shi aljanna 72 duk wuta suka yi subhanallah wa anna la siratin mustaqima fattabi'u wannan ita ce wala tattabi'u subula fatafarrada bikum an sabili wato zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun lawan annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan wa'azi sun girgizu wanda ya fara magana shine abi lahab sai ya ce mishi taballaka ali hada jama'atan hannunka da tafi ya ce dan haka ne ka tattara mu dan ka ce mu Allah ya yi annabi ya kyale shi sai Allah ya sauko aya su kutum sura guda tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu wa ma kasab sayasla naran zat lahab wa ra'atuhu hammalat alhatab fi jidha hablun min masad to kun gani da yanda ya ga ma annabi bakal magana haka tazo aka ce tabbati yada abi lahab wata hannayen abi lahab da shi tabe shine ya tabe ya ƙara tabewa dukiye shi da abin da ya mallaka ba su mai amfanin komi kuma za a zara shi wuta mai haɓaɓɓaka tun a nan duniya aka ce mu shi dan wuta ne to saboda haka ka galgadi dangin ka makusanta ba abin da zaka iya ma zaka iya musu a gurin Allah subhanahu wataala wa kunna bihi idh qala li abihi lokacin da yace ma baban shi wa qaumihi da mutanen shi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun minene wai wannan gumakan wanda kuke bauta ma
kuma kai suke bauta ma yace ba bine ne wannan kuma kan wani kuke bauta ma sun yi su manya durum durum an aje su a masallatan su su ake bauta ma in za a yi iri sai ai abinci a kawo a aje gunki ya sa albarka su ta yi su sallar su dawo a dauka da sauran su yace wai mene ne wannan kuma kan da kuke bauta ma to kun ga a wannan aye me yace ma hadhihi tamathilul lati antum laha akifun wannan menene kuma kan wannan da kuke bauta ma kenan ya nuna mutanen annabi ibrahim kuma kai suke bauta ma to amma ba shikenan ba ba kuma kai kadai ba suke bauta ma saboda a wata aya Allah ya ce mana falamma janna alaihi al-layl falamma janna alaihi al-layl ra'a kawkaban qala hadha ar-rabbi suna bauta ma rana falan ma janna alayhi layl ra'a kawkab lokacin da dare yayi sai ga tarmamu qala hada rabbi ita ne takdiru wai a hada rabbi wannan shine condition da kuke tsammani ba iya nihin wannan ne ba ubangiji na ba ta'kidi bane ba wai ke ba ta inkari ne Allah ta'ala inkari ne yake shin wannan shine ubangiji na falan ma afala da tarmamu aka ji masu kadan watsi wata yahudu wace a shi bai ya san ubangiji mai bacewa mai kare da wata yahudoci a to ga babban yahudu wannan shine ubangiji nan wannan shine ubangiji nan aka jima dare yayi sai ya dai shi ma ya bace da yace qala la ilaha illa ni rabbi la akunanna min al-qawmid dalil in ubangiji na bai shirye ni ba dai zan zama to daga cikin badantu sai ga rana ta fito babban da sani yace a hada rabbi hada akbar wannan shine babban kenan wannan shine ubangijin da ya musu inkari dan su gano cewa duka abin ashe bacewa yake bacewa yake an ce ubangiji ne kuma mai bacewa me idi ya kare barci yake da sauran su bai yiwa iya nuna musu kadan kadan bi tadarrus cewa ba a bauta ma abu mai karewa na'am falamma afala lokacin da ranar ta je ta bada ita ba ka yace ya kawo min ne bare kun min mata abu min mata shirku ni na kuta da abun da kuke bauta kuke ma shirka ga Allah inni wajhatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardh na mai da al'amari na zuwa ga wanda ya kaki samai da kasai kaga anan darasi ne wanda yake shine ya basu ya basu darasi cewa ba a bauta ma kowa sai wanda ya isa shi ubangiji shi ya kaki samai da kasai gaba daya to shi nake bauta ma to a wannan aya an nuna mun suna bautar tarmamu suna bautar wata suna bautar rana haka ne ko a wannan aya ta nawa sai nuna mun tamathil suna bautar gumakai kenan ne kalka dada kalka raga mushrikai ne kasur gumman mushrikai ko bi bauta ma suke kawai su bauta ma gumakai su bauta ma rana sun rasa ma mi za su bauta ma yake musu wa'azi yace ma hadhihi tamathilu lati antum laha akifun menene wannan kuma kan da kuke musu bauta qalu wajadna abana laha abidin ka ji hujja mara hujja ai mun samu uwayenmu suna bauta ta musu shi ma shi yasa muke bauta ta musu kana tambaye shi hujja alittahi Allah ko hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yace a mu ai a garin mu haka ake
kana tambayar shi hujja yaya annabi al'ada sakare ne ba hankali Allahu akbar hujja mara hujja ce haka Imam Shawkani da ɗaya daga cikin masu tafsiri suka ce jawabun duna jawab amsa ce amma ba amsa ba ce ya suka ce ni ina neman hujja dalili kai kuma kace muna a garin ko kace a uwaye da kakanni haka muka yi so suna yi shin ka bada hujja baka bada ba hujja kenan hujja dalili ake so shi al-islam hujja musulunci hujja ne ina yin kaza me yasa saboda aya Allah ya ce ni ga aya ina yin kaza me yasa saboda annabi ya ce ni ga hadisi hujja ce musulunci amma ba ka ce mun ba a garinku ko gargajiyar garinku haka ake yi tun lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kaura daga makka ya koma madina aka rushe gargajiyar kowane gari kowane gari ba san gargajiyar su a cikin addini duk lokacin da annabi ya koma madina kuna ganin gargajiya ne ta hada a madina duk wanda ya musulunta a lokacin musuluncin shi bai cika ba sai ya je madina gari sai ka koma madina saboda su shi ne ake so su tashi a tada runduna wanda za su shiga duniya su kafa la ilaha illallah haka kuma aka yi su hal mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam haka aka yi su sai daga baya da ya dinga tsaye da wasu masu rauni da sauransu kuma ba ya aisha misali jeshi usama rundunar usama wanda annabi sai da ya tattara ya tsantsamo da kanshi annabi ya tsamo sojina da wani shiga ya tantara runduna ya dora usama ya ce shine shabda kuma ya zana musu garin ruwan da za su dare kamun su bar garin madina annabi ya rasu hal gurin mutuwar shi hal aka samu wani khilaf tsakanin sahaba wasu suke cewa a yanzu madina tana bukatar tsari rasulullah ya rasu aka dora aka yi ma abubakar mubaya'a abubakar ya ce wane ne abubakar zan tsaida sojinin da annabi da hannun shi ya tattara su Allahu akbar ya ce ku tahi kawai ka tahi ni da sa abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce ku da shi suka tahi kawai to kun ji har mutuwar shi haka ake tahiya a lokacin nan kowace galgajiya da kowace waje da aba ana a barta kawai qala Allahu qala rasul Allahu akbar qala Allahu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalu wajanna abana laha abidun basu da hujja kuma mun yi su iyayen mu galgajiyar garin mu ake kala lahum kala laqad qala laqad kuntum antum wa abaukum fi dhalalin mubin annabi ibrahim ya fara musuwasi yace laqad kuntum kala yace laqad kuntum lalle kun zamantu antum wa abaukum da ku da uwayen naku fi dalalin mubin a cikin shirka mabayyaniya dalalin wannan shirka ce kuna cikin gama bautan ubangiji da wani su abun mamaki ma ke ba su to kaka muna kan bauta Allah da wannan su ba san ba wai Allah shi kai za a ma bauta amma ai sun san Allah shi ya sama shi ya kasa shi ya komi wai za su Allah man khalaqa samawati wal ard wallahi sa'alta umman khalaqa samawati wal ard la yakun Allah tauhidin rububiyya sun san nashi ne amma a zo shi kadai a mushi bauta to nan ne ta gagara shi kadai za a ma bauta sai suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida ya zai sanya allolin wannan su zama Allah ɗelek in Allah yana makka wa zai tsare yan madina in yana madina wa zai tsare yan jinda ko yan tayi subhanallah to ka gani musu san girman Allah ba kuma qadarullah haqqa qadari san daraja suka kai shi martabar shi wa ma qaddarullah basu qaddara ubangiji ba qaddara shi daidai matsayin shi haka kadarin ne matsayin shi inda sun san shi da basu kada haka nan ba an gane da kyau ko sai mi gaba qalu ajitana bil haqqi amanta min al-la'ibin suka ce qalu laqad kuntum da ya gaya musu kuna cikin shirka mabayyaniya qalu sai suka ce ajitana bil haqqi wa yanzu ibrahim ka zo mun da gaskiya ne am anta min al-la'ibin ko dai kawai zargin mu ne wasanni ne kake mu da sauransu sai ya ce musu mine qala bar rabbukum rabbus
basu ya basu amsa ne da jawabi guda biyu jawabu akali da jawabu sam'i na ida sa sako jawabu akali an san dai wanda bai yi abu ba bai isa ba kuma abota mai a hankalce wanda yayi sama yayi kasa ya halicci mutane da aljannu da dabbobi da kwari da komi da komi kenan yayi ya isa ko kenan shi kadai ya kamata abota ma kaga jawabi ne na hankalce hankali ma yana tsauka amma wannan gumki girgirin wanda kai kai shi ba shi bai yi ka kai ka cibra shi ba shi bai cibra ka menene ya muku na fadala menene ya muku wanda har ya isa a zo a mishi bauta kaga jawabi ne ko to sai ce musu bine sai ya ce kala bal bar rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahun yace bari dai ba wasa nake muku ba bar rabbukum rabbus samawati wal ardi bar dai ubangijinku Allah mai ku Rabb samawati wal ard shine ubangijin wanda yayi samai da kasai alladhi fatarahunna wanda ya kago su yayi shi bai yi ba koyo a gurin kowa ba ku bi kole bane shi ya kirkiro abin shi yayi ba ko dan ba gani bane yayi wani yayi shi ma yayi a shi ya kirkiro abin shi yayi an gane ko ba example bane ba kuma ba ku bi kole bane kawai shi yayi shi ya kage su samai da kasai mun sha bayanin su ko badiu samawati wal ardi me kagen samai da kasai na wa ana ala dalikum min ash-shahidin kun ga annan amsai wa ana ala dalikum min ash-shahidin kamar yana ga yana ida sako ne na Allah ni me shaida ne akan wannan ai kan annabawa duk da Allah ya aiko su ai su shaida ne lalle lalle Allah ɗaya ne lalle lalle akwai wuta akwai aljanna ya gaya musu misali iri biyu anan dalili akali wanda shi Allah shi ya kagi gaba daya kuma ya ce musu ida sako ne zuwa gare su daga gurin Allah shi ya shaida lalle lalle wanda ya bi Allah zai shiga aljanna wanda ya kutulce zai shiga wuta amsa wannan guda biyu duka a cikin nan suke to me suka ce me yace kuma wallahi laqidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin yace tallahi ina rantsuwa ga Allah musulmi in zai rantse harfofi na rantsuwa guda uku ne da wawun da ta'un da ba'un ko yace wallahi ko yace tallahi ko yace billahi sune harfa na rantsuwa annabi yace man kana khalifan fali khalif billah duk wanda rantsuwa ta kama to ya rantsi da Allah kenan ba da mi ake rantsuwa ba ka rantsuwa da abu sai dan ganin abun a cikin kanka babban abu ne sai ka ce dan shi wanda shine top wanda babu wanda ya yi shi da shi ake rantsuwa ba rantsuwa da takwarin kwatsa ita ma baiwa ce waye ta Allah ya yi ta kenan ka rantsa da takwarin kwatsa kenan kamar ka ce ita ce komi ita ce first supreme king gaba ɗaya wanda babu wani sai ita subhanallah ashe ita ma baiwa ce ta Allah duk abin da zaka rantsa da shi ka tabbatar da aqidarka ka nuna cewa shine babban saboda haka man kana khalifan fali khalif billah wanda rantsuwa ta kama ya rantsa da Allah wa illa yasmu kun ba haka bai shiru an gane da kyau ko ba a rantsuwa da takwaran kwatsa ba a rantsuwa da mine da duna ba a rantsuwa da cancana da masasau majace ke dan gaje rasa sara kure dango da dusu mana na har na har ni suna wala lashi wala lashi ke rantsuwa da shi ba zai tumo ba ganin mutun ya rantsa da alhashi a ba a rantsuwa da alhashi ai akida ba banta bane duka komi ba a rantsuwa da shi in rantsuwa ta kama ka da Allah zaka rantsa shikenan magana ta kare annabi ibrahim yace tallahi ina rantsuwa da Allah la akijanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin sai na dabbara halakar da wannan kuma kan na ku kuma shi ya kuka bada baya akidan ne wannan ba makida bace ba a'a sai yayi tadbir na ya halakar da su duka wannan an gane da kyau ko ai lokacin ya ne aka yi fasha'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi
sallar ta zo huce ta zo zai sallar da su ta goma kai ta zo su kuma al'adar su za a yi abinci kala kala akai ɗakin goma kai su sa albarka mutane su ta dashi su tahi ayi duk abin da Allah baya so shirki shirki ayi shirki ya tin ta shirki sai a koma dauki abincin da goma kai suka sa albarka a ci to daman yayi wanda wanda ya shi ya shi haushi ya ce wala akidanna alhatakum ba'da an tawallu mutubirin sai nayi na dabbar yanda zan halakar da su in kun dai kenan da fadin da yake ai akwai kusa da shi sun ji magana wannan an gane da kyau ko shi sa malamin tafsiri suka ce a'a wane ne ya bada labarin shi a'a sune du'afa wanda suka yi saura ba su ta ba wanda sun ji yana fada me yasa za a dinga bautata mu akan mutai kuma lokacin hutar da yayi sai annabi Ibrahim shi ma zai ki tahiyya fa nazar nazar zafin mu shi kuma daman daga kasa-kasa an je na faɗan wannan yana cewa mene watallahi la akidan bi alhatukum sai na kalkashe su sai na dabbara musu halaka ba da an tawallo mudubirin bayan kun dai iya tahiyya suna tahiyya faraga ila alhatihim fa qala ala ta'kulun a wata aya ka mun zo na gurin sai ya dauki abun kisa na sassara ga magadare sai ya je ɗakin goma kan gaba ɗaya an aje yace kyau ana ta kullun bukuci ai ka tsene yau bukuci ba abincin bukuci yace malakum la tantiqun malakum la tantiqun misa kuku magana ina muku magana bukuci kuci mana a ina kamun a ce mi annabi Ibrahim mi Allah yace faj'alhum faj'alhum juzazan illa kadiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un yasa me su faj'alhum juzazan juzadan ya maida su gunduwa gunduwa tiye kakkarya su tiye kakkarya su shi ba waye ce yau bukuci allolin nasu allolin nasu ai daga baya baraka shi gaba ka shi ai to a zasu ai wannan yayi zalunci ya zalunci alloli Allah da yake zalunci shi hasbunallahu wa ni'mal wakeel ah ina bi saba yace bukuci balakum la tantakun faraga alaihim a can wata aya darban biliyan biyu ko ya kalkashe su ya kalkashe su ya maida su gunduwa gunduwa to annabi Ibrahim da hikimar shi illa kabiran lahum Allah yace sai ya bar babban nasu la'allakum ilayhi yarji'u babban gumkin annabi Ibrahim bai kashe shi ba sai ya kashe sauran gaba daya sai kabirun babban la'allakum ilayhi yarji'un dan su dawo kin wannan ina wasu basu malaman tafsiri suka ce wayar ci kuna ila sanam dan su dawo hankalin su ya dawo zuwa gurin gumkin ashe ba su yi amfani gumi to amma su dawo su tambaye gumkin ai sun san ba su magana kenan wannan kaurikin marjuba ce malaman su dauke ta ba yar ci gurkin wannan abin da ake nihi yar ci kuna ila ibrahim dan su dawo zuwa gurin ibrahim tunda an san shi aka bari a gari da shi da sauran marasa ran masu ranni kenan za a dawo a tambaye shi tunda kai kana nan bi wane ne wannan aikin la'allahu yarji'u dan su dawo a zo a yi mukabala sai mi Allah ya ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin kaji gurin ko aka zo da suka dawo daga gurin sallah suka isko duk an kalkashe gumaka suka ce man qalu sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina ka duk wanda ya ma allolin wannan abun wanda ya musu wannan innahu la min adh-dhalimin kai ya zalunce su yana cikin zalunta adh-dhalimi ne ya zalunci alloli Allah bai iya tsare kanshi innahu la min adh-dhalimin wannan ya zalunci kanshi ya zalunci allolin haka ake mene sai aka ce mi gaba aka shiga bincike yanzu kuma hankali ya tashi an so an isko iyayen gidan allolin da an kalkashe su suna faɗi wanda ya wannan abun ya zalunci iyayen gidan ya zalunce su ya kamata a taimaka mu
haɗe kai kaza kaza ta sauraro su ana ta fadi sai aka ce mi salu salu sami'na fatan yabkuruhum yuqalu lahu ibrahim to wannan kalukin shine malaman tafsir suka ce su wane ne suka fadi suka yi shaida su wane ne suka ce sami'na fatan yadhkuruhum ai mun ji wani saurayi yadhkuruhum yana ambatan su bisu da mugun abu yadhkuruhum ay yu'ayyibuhum yana bata su yuqalu lahu ibrahim wannan yaron da ake ce ma ibrahim shine mun ji shi lokacin da ana bayanin wannan iya cewa la aqidanna alhaqu wa ana alwalu mudibine wannan magana ta fara aya ta nawa aya ta 57 inda yace wallahi la aqidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudibine su sun ji wannan magana kuma ba su tafi ba sai suka zo suka yi shaida anan suka ce sami'na fada mun ji wannan saurayin yanzu gurbin ayi ayyibukum yana aibanta su yuqalu lahu ibrahim wannan wanda ake cewa ibrahim shine qalu qalu fatu bi ala ayunin nas la'allahum yashhadun aka ce wane aka ce ibrahim qalu sai suka ce fa'atu bihi ala ayunin nas aje maza maza a kawo shi a gaban mutane la'allahum yashhadun dan su shaida lalle shine la'allahum yashhadun yana su shaida wannan mugun aiki ne ba la'allahu yashhadu ba ba shi bai shaida akai shi a'a a kawo shi gaban mutane mutane su shaida ga abin da banne da yi an gane ko aka je daga gawa an kawo Ibrahim aka kira shi ya zo cikin jama'a duk an tattaro rasallada ma radidi nasu sai aka ce kaka kuma alu anta fa'alta hada bi alihatina ya ibrahim na'am kace sun ji shi shine yake aibanta wannan iyayen gidansu addu'afa da suka ba da shaida yanzu an zo gaban jama'a dan jama'a su shaida shine waye wannan mugun aiki to sai aka yaya kala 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 ba kala anta ba anta hada anta hada bi alihatina ya ibrahim kun san babban in yana ba yaro galgadi sai ya sa mishi wani abu a cikin kanshi ya ci wata masauliya ƙaru sai suka ce a an tafi alkahada bi alhadina ya ibrahim yanzu kai ibrahim kai ne ka yi wannan ga iyayen gidan nan namu bisiga ta ta'ajjub ta cewa kai da hankalinka mutum kimtsatse yaro ne tsatse dubara da sauransu yaro ne tsatse kai ne ka zo ka kashe allolin wannan kai yanzu ibrahim kai ne ka yi wannan a an tafi alkahada bi alhadina ya ibrahim kenan dole kuma a bashi haƙƙin jawabi ko haƙƙi na amsawa sun mai tambaye kuma gaban mutane gaba daya sai Ibrahim ya ce musu bi qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun to kun shi amsa da annabi Ibrahim ya ba su na'am shin kai wannan abin da hankalinka ya zo kalkashe su qalu qala sai annabi Ibrahim ya ce bal bar ne fa'alahu kabiruhum hadha wannan babban nasu shine ya kalkashe su eh wannan gashi babba dan me za a dinga bota ma kanana haushi ne shi iya so ya maido hankulan su ya maido hikima ce iya so ya maido hankulan su gashi babba fas'aluhum ku tambaye su mana in kanu yantukun in suna magana ku tambaye su mana su ga muku waye ya musu wannan abu wane ne musu gunduwa gunduwa ku tambaye su to sabon muqabala ta zo farajahu ila anfusihim fa qalu innakum antum adh-dhalimun anan gurin idan ka duba da kyau farajahu ila anfusihim sai suka koma zuwa kawunan su annabi Ibrahim ya ba su amsa yanzu kuma su ne tsakanin su ana kome kome tu ana gunguni da sauransu fa qalu wasu ke cewa innakum antum musalimun lalle ku azzalimai ne wal awwal da malaman tafsir suna ne ku ku zalunci kanku don me ku kusa ba mai gadi ya tsare ka ji zancen ba da saura ku ne ku zalunci kanku aina kamun mu ta gaba ɗaya sai a sa mai gadi ya tsare
tuni a'a la'allahum yarji'un su raja'u kin wannan a'a suka dawo suna cewa antumul zalimun ta'buduna ladina la yastahiquna ibada kaga wannan sun kusa kamar su gano na ku ne azzalimai ai kuke bautata ma waɗanda ba su cancanta ba bauta ma bisu ji bisu gane bisu yi ba halitta komi kawai gingirin mu muka yi abu mu da hannun mu mu zo kuma muna bautata musu suka to dukkan su wannan tafsiri aka kawo su antum zalimun ku ne ku zalunci kanku dan mu ku dauke mai gani alƙawli al-awwal wasu malaman tafsir suka ce a'a suna ne antum zalimun ku ne azzalimai da kuke bauta ma abinda bai cancanta ba a mai bauta a nan gurin kai a musulmi abinda zaka lura wane ne ya cancanta a mai bauta shine al-khaliq wanda ya halitta al-makhluqat busu cancanta ba a musu bauta abu bi ne da mun a ko'ina daga al-khaliq sai makhluqat duk wanda yake makhluqi ne bai isa ba a mishi bauta wanda ake ma bauta al-khaliq na'am ya kasance mutum ne aljani ne mala'ika ne ya kasance annabi ne ko ya kasance manzo ne ya kasance tsuntsu ne dabba ce ruwa ne ya kasance kwari ne ko iska ce din menene abokin ka ne na halitta kowane ne shi khaliqu kulli shay'in fahru wane ne zamu ma bauta gaba ɗayan mu khaliqu kulli shay'in shine a samu shine wanda ya halicci komai kuma shi za a bauta ma in ka dauke da ka'ida shi kenan da wahala zaka wada cikin shirka duk abinda sai mahalicci zaka ma in ka ma abokin ka na halitta kowane ne to kai shirka ka dauke ta ka'ida kowane ne gwadanci kowane ne ko mu matsayin shi ba a mishi abinda ake ma mahalicci la malaku muqarrab wala nabiyyu mursal ba wani mala'ika ba makusanci ko wani annabi wanda aka aiko manzo bai isa ba a mishi abinda za a ma Allah wala ya'muru an gane da kyau an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bil kufri ba'da idha antum muslimun daga ni baya umurnan ku cewa ku dauki mala'iku ko kuma kowane ne ko annabawa iyayen gida ya zai umurce ku da kafirci bayan kun zama to musulmi to anan kenan wannan bangare waɗanda suka ce ai faraja'u ila anfusuhum suka dawo kan kawunan su suna zargin juna dan me suke bauta ma waɗanda ba su cancanta ba a musu bauta kun ga sun kusa su daidai da ko to sai mai gaba ana kuma kuyutu shine aka dankwashe kansu aka dankwashe su kamar sai su gano gaskiya amma kina Allah bai so ba su gane sai ta suka yi mushi bi laqad alimta anna haula'i laqad alimta ma haula'i yantakun ai ka sani sare wannan busu magana sun tahi sun dawo ai ka sani sare busu magana ya tsakai kace mu tambaye su yanzu kuma faɗa za a yi daman kuna muƙabala da mutum da ka sa gaga ya sa faɗa to ya faɗi ne ya faɗi bai zo a gane sai sa zage-zage da faɗa a kai da ka zo muƙabala barshi duk ya kawo hujjojin shi sai ka kawo hujjojin nasu da ɗaiɗaiɗaiɗai duka kawo mai aya da hadisi ingantacce ka roshe in ya ga za a yi abin sai ta da faɗa yau ɗaya da hujja hujjar mai ramni kenan bai da hujja babu wata hujja a tare da shi to kaga daga da yanzu faɗa za a yi sai aka ce kalu a anta ina ne gurin farajahu ila anfusuhum thumma nukisu ala rukutihim aka tabbatar da su akan kansu la kan alimta ma haula yantakun ai ka sani sare wannan ba magana ba suke ya za ka yi ka ce mu tambaye su sai mai gaba kala abaduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum to kaga an isa inda annabi Ibrahim yake so a isa an zo gurin ya ce ko an zo gurin yanzu ne zai faɗi abun da yake so ya isar da ya faɗi sai ya ce musu afata abuduna min dunillahi yanzu kun bautata ma abun da ba Allah ba ma la yanfa'ukum shay'an abun da bai muku amfani komi bai amfani
ma'ana kuku wala hum yadurrukum kuma ba su iya a cutar da ku ba zai baka ballada ba zai baka zanubi ba zai saka ba aljanna ba zai saka ba wuta kai ka kirkiro abin ka kuma ka zo kawai kana mai bauta a hankalce ma hankali ya yarda hankali salim ingantacce bai yarda da wannan abu kage ya fara musu wa'azi akan mi akan tauhidi dama mun ce wannan sura ta nuna mana duk annabawa duk yanda suka rarrabu da kabilunsu da lokacinsu amma sun hadu akan kira akan tauhidi sun hadu gaba daya akan kira akan tauhidi sai ce uffin lakum walima ta'buduna min dunillah wala ta'qilun annabi ibrahim ya ci gaba da musu wa'azi yake cewa uffin lakum gare ku da abinda kuke bauta ma wanda ba Allah ba abinda hankali ma ingantacce bai dauka hankali salim ingantaccen hankali ba hankalin mahaukaci ba bai daukan wannan bai dauka abu ka kirkira ka ce shine kaza kai ku kai kai shi kuma azu aka kalkace shi bai yi amfani shi da komai ko ai ta afala ta akil ne su ku hankalta ku lura mana ku gano ya kamata ku gane ba komai za su muku wannan amma shi kuma gidi shi ya halitta komai ba shi bai cancanta amma bauta kun shi ya yi da sako a nan gurin sai mi gaba qalu harquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin to anan ma hamiya da tashi hamiya jahiliyatul ula ta ina za su sake sai suka ce qalu harqu atoya shi a kona shi wansuru alihatakum ku taimaka ma alihatakum iyaye gidanku allolin a taimaka musu allolin da Allah ne ya harbu a kona shi wansuru alihatakum a taimaka ma iyaye gidanku allolin naku in kuntum fa'ilin hal ku a shirye kuke da ku taimaka musu harbu a wani guri suka ce kalu ubunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim a wata aya a ko gina rami akan mahuda a zo a jefa shi cikin wannan jihin cikin wutar wannan aka yi rikici aka kama Ibrahim alayhi salatu wassalam yanzu sun shirya kashe shi za su sai Allah ya ce mene qul la yadhurukuni bardan wa salaman ala ibrahim to anan bayani yake ku duba da ke wannan ayoyi ku duba da kyau yanzu ba sun yi niyya ba shikenan kashe shi za su yi wata aya Allah ya gaya mana ta suka yi a gina rami a kunna wuta a yi kaza a zo a jefa shi aka yi umarni kowa ya kawo itace da sauransu aka gama wuta na'am aka zuba aka gama wuta tana aka yi akwai su kisoshi Allah ta'ala bi sihhatiha cewa raɓa wutan ma aka kasa raɓa wutan ma sai da shaitan ya zo ya koya musu a kawai ce a ɗan ƙasa shi a ɗora shi sai a saki iccen sai ya wurga shi cikin wutai ne majaujawa to irin wannan kisoshin na gaya muku matsayin musulmi akan kisoshin wannan da suke zauwa kan Isra'iliya musulmi suna da matsayi uku a kansu na farko duk kisa da ta ci karo da Qur'ani mu ma mun ci karo da ita kisa da ta yi daidai da Al-Qur'ani kuma annabin ya tabbatar mu da ita mun tabbatar da ita kisa da bata ci karo ba da Qur'ani kuma annabi bai tabbatar mu ba da ita mun karyata ta mun gaskata ta wannan matsayin guda uku shine matsayin musulmi akan kasar sunan Isra'iliya an fahimta da kyau ko to kun ga wannan sun jewa shi cikin wuta ba ci karo da Qur'ani sun jewa shi cikin wuta haka ne ko na'am to sun yi nihi su halaka shi su kona shi amma ina ku si saba da aka gangama wuta aka gangama wuta wata isa tana cewa sama tsuntsu ma latsawa take yanzu ba zai je kusan wutan ma shedan da ya kwa musu suka jefa shi annabi ibrahim sai Allah ya ce kunna sai muka ce ya naru ya ke wuta kuni bardan wa salaman ala ibrahim Allahu akbar ki zaman to sanyi ba mai sanyi ba ba bari da tan ba a ba ta kai ba bari da tan yanzu an ce firigo ai mai sanyi ne ko don ka zo ka dawa shi daga bayi kana jin sanyi kenan mai sanyi ne amma aka ce bardan sanyi ne in ka zo ka dawa shi ma sanyi gare
gungungu da aka ce wata ki zama to sanyi canza yanayin rayuwa ne yanda Allah ya faɗi guda me aka santa ba sanyi ba to sai aka ce ki zama to sanyi sanyi kuma wa salaman kuma ki zama to aminci kenan ba mai cutarwa inda an ce da zama to sanyi kaka sai ta sa mai mura la ilaha illallah ga huta ta sa mai mura sai Allah ya ce wa salaman kuma ki zamanto aminci ki zamanto sanyi ki zamanto aminci kulla ya narukuni bardan wa salaman narukuni bardan wa salaman ala ibrahim kun fahimci da ayat da kyau ko ba a ce ba ki zamanto bari da tan mai sanyi a'a dungungun kinki ki zamanto sanyi haka ce na sanyi kuma na aminci ala ibrahim akan annabi ibrahim Allah ya ce wa rubi kaidan fajalnahum lakhsarin ai sun so su mushi mugun kulli su halakar da shi amma Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda ba sai Allah ya sanya su ne tababu suka lalace suka halaka anan gurin akwai hadisi na Abdullahi ibn Abbas na'am Abdullahi ibn Abbas yake cewa saboda shi annabi Ibrahim da aka je wasu cikin mutai a da ɗaya ce yayi hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu Allah ya isan mana wa ni'mal wakil ba dalla da wakili Allah Allahu Akbar wannan addu'a tana da muhimmancin gaske saboda haka ka rike ta duk lokacin da ka shiga cikin kikikaka lokacin da ka shiga kakanikaye ka shiga cikin musiba gurin aiki za a kore ka mutane sun game maka kai suna ma kiti murmura kana neman wani aiki ka rasa kana neman wani abu ya zo maka daidai ka rasa ko mace a gidanta an game mata kai za a kulla mata sharri addu'a da za ta yi ta yi kenan hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel kuma ba ɗaya biyu ba ba zan tafi ɗaya ba Allahu akbar komi za ka yi malala gashin yi za ka yi dai har Allah ya kama farashi Abdullahi ibn Abbas yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakeel ita wannan addu'a hasbunallahu wa ni'mal wakeel qalaha ibrahim hina ulqiya fi an-nar annabi ibrahim ita ya faɗi lokacin da aka jewa shi cikin wuta ɗaya kenan hasbunallahu wa ni'mal wakeel ita wannan addu'a hasbunallahu wa ni'mal wakeel qalaha muhammad wa ashabuhu sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da abokan shi sahabbai ita suka faɗi a wani lokaci hina qila lahum innan nas qad jama'u lakum fa hashabu alladhina qala lahum an-nas innan nas qad jama'u lakum fa hashabu akai aliyans a zo dai madina a gama da annabi kwata-kwata a daina cewa la ilaha illallah a doron kasa duk wanda ya zo an aka tambaye shi a garin madina ya labarin sahara wa ma akhbar sahara ya ce ta jama'un suna can suna haduwa a makka innan nas qad jama'u lakum fahshawhum mutane sun tattaru ya ce kullu shabin yastati'u hamla sayf yattajihu ila makka an yi alliance kama maki su ake hormuz a gama da musulunci duk wanda ya iya ɗaukar takobi ya tafi makka aka turza musulmi a garin madina babu abinda suke cewa sai hasbunallahu wa ni'mal wakeel ita ce addu'a muni duk lokacin da ya shiga cikin kikikaka kaga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi lokacin da suka yi tahudun wannan addu'a sai Allah ya ce lokacin da aka ce musu inna nas qad jama'u lakum fahshawhum mutane sun tattaro za su zo su kashe ku fahshawhum ku ji tsoron su wannan magana ba za da hum imana na'am wai ta kara musu imani ana turza su kuma imani da Allah
ce mi wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allahu akbar gaba dai sahabbai haka suke ta wadi har aka zo yakin dan sababbin wannan Allah ya ce fan qalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su'u haka zo akai yakin suka juya da ni'ima ta Allah da fadala da arziki saboda sun ci yakin wani mugun abu bai same su ba su suka samu daraja su suka samu ganima su suka samu komi wattabaru Allah wallahu al-fadl al-'azim sun biyar da ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala tudwan Allah abu wanda Allah yake so kuma ubangiji ma'abucin farla ne mai girma kun ga wannan addu'a tana da muhimmanci da ita ne addu'a wancan wanda muka yi yaushe ne bayani wanda annabi Yunus ya faɗi a cikin cikin kihi fi zulumatin talata lokacin da ya gudu ya je shiga cikin jirgin ruwa aka sa shi kaso cikin cikin kihi fi zulumatin talata a cikin duhu a cikin cikin kihin yake addu'a yake cewa la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minaz zalimin wannan addu'a mumuni zai dinga komi lokacin da ya zalunci kanshi wani zunubi Allah ya tarkake shi da wani irin wannan addu'o'i wanda suka tabbata su ne za mu nema mu dinga yi ba buga buga ba da bin malaman tsohon su hudda ka daga cikin addininka su hudda ka su kafurtar da kai su ba ga su ba kai ba ga kai ba kwaram ka mutu ka je ka iske Allah kai bayani eh mutuwa za ka yi ko kana tsammanin baka mutuwa Allah mutuwa za ka yi kuma sai ka ma Allah rasuwa sai ka yi bayani gaban Allah ya aka yi ka je gurin shi duk wanda ya je gurin Arraf annabi ya ce ya gaskata shi sallar shi da kwana 40 ba a'a man ata arrafan wanda ya zo gurin dan duba sallar shi ta kwana 40 in ya gaskata shi faqad kafara bima anzala ala muhammad in har ka gaskata abin da ya wadi ma to ka kafurce ma abin da aka sako ma annabi muhammad zuwan kawai sallar ka ta kwana 40 saboda haka mun san cin malaman tsubu da yan duba da bokaye da yan cin kare ba ita bace hanyar da Allah yake so Allah ya shirye da mu hanya biyu fa hadainahu wa hadainahu najidai Allah ya shirye da mu hanya ko ka bi hanya Allah ka cimma natija ko ka bi hanya shaydan ka cimma natija ka je lahira ka sha kai inna hadainahu sabila inna shakiran wa inna kafura Allahu akbar Allah shirye mu abinda muke yi dai Allah ba mu ladan ka ba abinda muke kuskure Allah gafarta mana insha Allah shi da kake da samu mutane sun aiko neman addu'a muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu bukatun su na alheri ya Allah muna roƙonka dan girman zatin ka dan iyawar ka dan kai ka sani ko mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sobin shigan mu aljanna Allah ka biya bukatun mu da mu da masu saurare gaba daya ya Allah ka kawo mu zaman lafiya a cikin kasan mu ya rabbal alamin ya Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu iko mun da komai da cinta Allah ka gwada mana kariya kariya ce ka ba mu iko mun je mu da komai da cinta ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربنا فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله